ɗaya daga cikin wacce ta matsa mai ta tilasta shi ya je yi wannan auren. Inda ba don haka ba Alhaji bai da niyyar yin aure ma. Kwarai da gaske. Amma kuma na ga kin zo maimakon mu haɗa kai. Gashi Allah ya baki zuriya. Maimakon mu haɗa kai mu rufa ma juna asiri, mu taimaki juna. Kina ta wa'innan abubuwan wanda ni ban gane mishi ba. Saboda haka dan Allah dalilin da san kira ina roƙon ki arziki ki yi haƙuri. Mu zauna lafiya da ni da ki. Na ɗauki wannan 'yar kamar ni na haife ta a cikin cikina. Ba na nuna mata bambanci. Saboda haka ban ga kuma dalilin da zai sa ki dinga daga hankalinki. Kina daga min hankali. Idan muna wannan abun, mijinmu ba zai samu kwanciyar hankali ba. Kuma shi arziki bai taruwa idan mutum baya cikin kwanciyar hankali. Kin ga malama. Wai da wa kike so ki zauna lafiya a gidan nan? Idan ki haɗa kai da ni. Ito ban ki ba. Amma in kina son zaman lafiya a cikin gidan nan bari in faɗa miki. Sai kin kwantar da kanki. Kin yi biyayya a gare ni. Kuma kin yi biyayya a gare ta. To ai ni ba ni ce zan yi biyayya a gare ki ba. Mijin da ya auro ki shi zai miki biyayya. Saboda shi ya ɗauko ki shi ya ɗauko ni. Tsakanina da ke zama ce ta amana na zaman kishiya da kishi amma ba magana wani biyayya tsakanina da ke ko da ƙarfin tsiya babu shi wallahi. To bari in faɗa miki. Ke kika nemi wannan zama a zauna domin a yi maslaha. Har in ba za a bi umarnin abin da nake so ba a gidan nan to babu zaman lafiya. Zaman lafiya ma ki je na ambatarsa a cikin gidan nan har in ba za a bi umarnin da na yanka a cikin gidan nan ba. Kuma dole a bi dokar da nake so a kwantar da kai sannan a zauna lafiya a cikin gidan nan idan kunne ya ji jiki ya tsira idan ko kunne bai ji ba to shi ke. A matsayinki na wacce ta daɗe a cikin gidan nan ba ta haihu ba. Ni kan daga zuwa na Allah ya bani rago. Ga yarinya har ta girma. Shine ni kike son ki sa mata ido ki sa min ido. To wallahi ba ki isa ba a gidan nan. Idan ana son a zauna lafiya a gidan nan abu umurnin da na yanka. Shine kawai magana. Kawata, ki san me yasa na kira ki? A'a. Wata magana dama nake so ne. Wannan wace magana ce? Amma ba ina so ya zama sirri. Ni da ke dan Allah kar in faɗa miki in ji magana ko a makaranta. Kuma wannan magana da muka taɓa yi da ke ɗin ne. Kuma wannan da muka da ke suna da yawa. Kun ga bikin intanet ko yace ce. Magana wannan malamin da kika masa. Shi nake so in je miki raka ne. Wani ai ba malam bane, boka ne, malam boka ke. To in ban da ke ni ko ma ne dai ki raka ne. Insha Allah zan raka ki. Idan ma ban samu dama na raka ki ba, zan kwatanta miki domin malamin bokan sananne ne a unguwa, kowa ya san shi. Ina kawata shi ya sa nake son ta lafiya da rufi ne. Allah ko? Allah. Kin ga dare ma yana yi, ya kamata in raka ki saboda kada dare ya sosai a gida a miki faɗa. To shikenan tashi mu. Na neme ka wallahi na rasa. Na je gurin Awali mai shayi. Baka nan. Na je shagon Awali horo. Ban same ka ba. Na je gida. Baka nan. Da san da zan je gida sai dai a ce min ka fita sai dai kake da. Kullun sai dare. To kai asabar ba sande. Wanda abanka wannan wani irin ne ma kai ta famin yi min haka. Ni na yi mutukar mamakin samu na da kai a wajen nan. Wai ga maka ina wajen nan. Da san da na zo na same ka ai shikenan. Wucewa nayi wani abu na gani da tare da yarinyar da nake zuwa gurin ta na sai ba. Sai to ban sani ba ko kai ma matsalar da kake kalle min yasa kake bani shawara akan ta. Me ya faru? Shi ne zo ka gaya min idan ka gaya min na ji matsalar ta zo daidai da wacce na gani. Ni na yi matukar mamaki. A sanda nake maka maganar sai ba. Haushi na ka so ka ji. Kake ta faman faɗan maganganu haka har kake so ka gaya min cewar ma ko dan ina maka bakin ciki ni na rabu da ita ne kai kuma zan zo raba ka da ita. Kuma ma yanzu ka zo ka same ni da maganar ta. Ko kaɗan ni ina na ba rufe ba. To ai ni ka san menene? Kawai na barka in dai ni sai bace. In dai ni sai bace kake so kuma har kake son ka rayu rayuwar aure tare da ita. Wanda tun kafin kai wannan burin ma na riga ka fara yin wannan burin. Ba damuwa. Kar ka damu abokina. Ni da kai babu ɓoye-ɓoye. Yanzu kai fara gaya min dalilin da yasa ka ce na rabu da yarinyar nan. Sannan sai na gaya maka nawa. Abokina kenan. Matsalar ni sai ba. Ni a waje na fa matsala ce mai girma. Ban san kai a wajenka ba. Ni abin da na riga na fahimta
da Nusaiba 'yar mace ce ita. Saboda a duk lokutan da muke magana tare da Nusaiba, ba fa za ta ambatar min cewar mahaifinta ba za ta yi shawara da shi, ko a'a za ta sanar da mahaifinta, ko a'a tana so ta ji ta bakin mahaifinta. Ko abin da za ta gaya min shine za ta shawarci mahaifiyarta, za ta yi magana da mahaifiyarta, za ta tambayi mahaifiyarta. Ko sai na fahimci cewar Nusaiba 'yar mace ce kawai. Babu shakka wannan ita ce matsalar yarinyar, kuma babu makawa wannan dalilin su ne za su sa na rabu da ita. Na gode wa Allah da ya sa ka fahimci wannan matsala a tare da Nusaiba. Da aka je ka san ina nan wajen? Waiwa ya gaya maka garin masoyi yana nisa. Ai baya nisa. Bincike ne na ga kwana ɗaya har kwana 21. Sati 3 kenan ban ganka ba. Shi na ce to ba in zo in duba ka, ni dai na san ba abin da ya haɗa mu. Kuma ni ban ji an ce min baka da lafiya ba, shi yasa na zo in tambaya wai lafiya? Wallahi lafiya ta lau. To me yana ka zuwa? Ba yakin zuwa ne ba. Kawai dai ni na gaji da irin abubuwan da ke zuwa min da shi. Wannan dalilin sa gaskiya gaba sai in dauki kafa da zuwa wajen shi. To ai ban gane na sauya. Menene nayi da na sauya din? Kin san duk mutum mai hankali yana so ya samu mace mai hankali. Duk mutumin da yake nutsuwa yana da kyau ya samu mace mai nutsuwa. Saboda shi zaman aure ba zama ne na wasa ba, zama ne na rayuwa na har abada na dindindin. Sannan ya kamata ki duba da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya ce mana mu zaɓa wa ƴaƴanmu uwa ta gari. Saboda haka ni kuma gaskiya ba zan iya yi wa kaina zaɓen tumun da ba. To ai ban gane wannan abin da kake nufi ba, ni ka san ba cikakkiyar Bahaushiya bace, ka fito ka min Hausa ka faɗa min a yaren da zan gane in fahimta. To abin da nake nufi halayenki da na sanke da su na da yanzu ba su bane, ban sanke da su ba. Kin ɗauko sababbin halaye na daban wanda ni ban taɓa sanin ki da su ba. Kun kin ɗauka sababin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Yau inda zaki ce min kaza, gobe ki ce min kaza. To da me zan ji? Ni ka fito ka faɗa min in gane me zai. Menene? Ni ba wani abu da sa ni zuwa gurin ki ba, har ga Allah. Na yi bincike na gano cewa gaskiya ki ƴar mace ce. Ni kuma gaskiya ba zan yi aure ƴan mace ba. Tabɗi jam. Kai kana nufin kai ɗan menene? Uwa da uba ne suka haife ni. Ni ai sai ka faɗa min. Ba uba ne ya haife ni ba, ina ga a juju aka tsinto ni. Na ga nan in za ka je zance sai ka tsallake ma'aifina kake zuwa kofar gidanmu. Ka je guna zance. Za ka zo ka ce min wai kai da uwa da uba ne, ni a bola aka tsinto ni. Amma fa ni gidanmu babanmu ne ke tafi da dukkanin wannan sarrafi da ke cikin gidan. Dan na zo ni unguwarku, na zo neman ka za ka ce za ka ci min mutunci. Kin ga dakata. Ni fa ba wannan ne yasa na tsaya ma na saurare ki ba. Saboda haka ni na ce ba zan iya ba, ba zan yi ba. Ana so dole ne. To na ce ba na yi. Ni wallahi baka isa ba. Na fi karfin ka yaudare ni, sai dai in yaudare ka. Ni gaskiya shadda da ke dan Allah da ke kwanci tare irin wannan. Kin ji? Tunanin me kake akan ta? zargi na maki kenan ko Wallahi sai na fito kofar gidan nan naka. Nake samun sauki a zuciyata. Babu bambanci tsakanin kuka da lalle sai dai harshe kadai ke iya bambance ɗanɗanon su. Gari da tsaki rariya kadai ke iya tantance su. Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Ta yaya za a sauke sirdan doki a yi tunanin linzamin sa zai daɗin su kuwa. Ragayar dutse. Ragayar dutse. kai baki na me na kai baki Kai alhamdulillah. Na gamu da magajiyata. Ragayar dutse. Ragayar dutse. Zai ba ɗan kuɗin nan ne. Ki tsakani ki da Allah inna ni wannan abin da kike kina jin anya za haifa miki da ɗa mai idanu kuwa. Tuni ne me kuma? zancen ƴaƴan nan Cakwakiya ce a tsakaninsu sai dai ma iya cewar menene bambancin gaskiya da ƙarya. Fide ta sai dai gaskiyar ragayar dutse. Ragayar dutse. Ragayar dutse. So nake tsakanin Ahmad da Ikilima me zai hana mu haɗa su aure? Sai dai kuma Ahmad ya riga zaɓi mata. Dan auren zumunci aka haɗa su da shi da 'yar uwarsa Abida. Haba Kilima, tun ɗazu na shawo kana sai magana nake ta miki. Ai ya kamata a ce ki tsaya ko da ɗan zagi na kika yi ma. Ai na ɗan ji sanyi a zuciyata. kai din naci ne na tsaya to me zan maka
soyayya tana iya zama ƙiyayya dama. Ta nake a rayuwa wanda ya ce yana son ka. Ai yafi wanda ya ce yana ƙin ka. Kamfanin Ibrahim an faɗa and Sons Nigeria Limited suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri Ragayar Dutse. Wannan shiri zai rika zo muku ne duk ranar Juma'a misalin karfe 5 na yamma. Sai ku yi subscribe ku danna kararrawa da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Da nake so da kai. Wannan gonakin da 'ya'yan mahaifinka suke nomawa shi nake so ka bar musu. Ba wani abu zan shirya takardun sai na kira lauyoyina sai na sa hannu in yi so sai a basu. Ragayar Dutse, Ragayar Dutse. Mashiryin shirin Abban Hajiya Usman Abubakar Fulani. Wanda ya bada umarni Hassan Asmansi. Idan muna da rai da lafiya nan Ahmad zai zo ya tsuguna da kafarsa yana da gwiwarsa bibbiyu a ƙasa ma dai yana kuka in ba ke ba sai rijiya. That's my mommy. Kina daga hankalinki? Ai ni ban san kina ɓata ranki akan irin wannan. Ragayar Dutse.